Wallahi yalla yaudara ta suka yi. Suka ce min dabinan Madina ne. To kai buzu ne za ka sai da dabino? To ka gani? To insha Allah ku ba za a taba daure ni ba. Shi dai tunda an kama shi kuma zan je in fito da shi. Ki ci gaba da min abin da kike yi. Ina ta magana sai wani yuki kike yi. Bari ki ji na gaya miki wallahi zaki gifta kawai na ji wani gaba ɗaya zuciyata wallahi kin kwanta. Haba kai kuwa daga ganin sarkin fawa sai miya ya zaki? Ai bari ki ji na gaya miki ai ke din ta musamman ce. Wallahi da ganin ki kawai na ji sai tumbakurwa ta gaba ɗaya ya rikirkice wallahi. Allah. Ba wannan kefa ki bude fuskar ki mu gani. dai mana ana tsayanan mai satin din Ha ba ran kai. ki bude fuskar ki aka ga miki kai bismillah